Gender yana nufin jinsin halitta, wato zamantowa jinsin mace ko jinsin namiji. Jinsin maza shine ake kira da masculine gender, sannan kuma jinsin mata shine ake kira da feminine gender. Misali, kalmar hero tana nufin jarumi, tunda jarumi yana nufin mutum ne namiji, don haka ba zai yiwu ka ce she is a hero ba, saboda shi jinsin mata ne, sai dai ka ce he is a hero. Ƙarin misalai, kalmar man tana nufin mutum namiji, sa'annan kuma kalmar woman tana nufin mutum mace. Kalmar son tana nufin ɗa namiji, sa'annan kuma kalmar daughter tana nufin ɗiya mace. Kalmar author tana nufin mawallafi namiji, sannan kalmar authoress tana nufin mawallafiya mace. Kalmar giant tana nufin babban namiji, sa'annan kuma kalmar giantess tana nufin babbar mace. Kalmar grandfather tana nufin kaka namiji, sa'annan kuma kalmar grandmother tana nufin kaka mace. Kalmar leopard tana nufin damisa namiji, sannan kuma kalmar leopardess tana nufin macen damisa. Kalmar lion tana nufin zaki namiji, sannan kalmar lioness tana nufin macen zaki.